wannan wata addu'a yayin personally mallam mun samu Allah ya taimake mu ban karanta ba mun samu sabani a tsakanin mu amma kowa yayi ittifakin cewa idan kai ka bada fatawa akai to duk zamu amince babbar magana saboda kokarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi to Allah ya bamu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi don haka muke neman mallam ya warware mana wannan tambaya tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci da fatan mallam zai zare mana zai share mana hawaye to ni dai gaskiya ba ni da fatawa akai sai dai in kira maka magabata da suka yi fatawa don har ga Allah ina tsoron fatawa shi yasa bana taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata nakan yi kokari na ce mallam wane ya ce akalla dai ni aiki na isarwa ne ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce kai fatawa kaza kuma ba haka bane shi yasa ibn al-qayyim rahimahullah ya rubuta lafin i'lamul muwaqqi'ina ar-rabbil alamin in kana fatawa wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala kaman fa alkalmi ka dauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah shine ilmantar da masu sanya hannu da a matsayin Allah ana ilmantar da su to kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa maganar karma ce karmar magana ce shi yasa nakan daure in ce a mallam wane ya ce ni in samu ladan isarwa yafi mini sauki kuma ko ina da fahimta da sai in yi shiru in dauki nawa da na fahimta ne aiki da shi amma sauran sai mu wuce muku malamai sun ce a ina ga haka yafi sauki ko shi ibn al-qayyim mai ilamul muwaqqi'in din akwai littafin sa na zadul ma'at fi hadi khairil ibad a littafi na hudu namba na 170 yayi magana akan shan rubutu cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in akwai wanda suke ganin halascin sa amma gabanin mu amsa sai mu duba wani irin rubutu ni dai asali na yi zaman tsangaya na yi karatun tsangaya kuma ba boye boye gaskiya da ina da kundi ina kuma ba da bara in ana son karban bara ana zuwa wuri na babu lakadin da ba ni da shi wallahi babu duk tsangayar mu ana son bara ana sanan lakadin addu'a sai a zo saboda nafi kowa kusanci da mallam ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan mallam in banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakin sa sai ni to yana tsananin kaunata a ranman mu ina saboda ni hada saboda in an gama karatu sai in bi shi ɗaki sai ya ce to ina kundin ka dauko sai in dauko sai a bajana mallam sai ya dauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci sai a bana boye wani ma sai ya ce in ba a bada abun sadaka ba karka bayar to in na zo na koya kaya na so duk mai bukata sai ya ji yayi dako ran talata ko juma'a ya samu kudin ya zo sai ka kawo sadaka sai mu baka lakani kuma lakanin karka ba wa kowa ni kadai ne source din to ba cikin taimakon Allah bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna kuma sai aka rusa komai muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayan su haramun ne saboda me saboda shine matakin farko na karatu so daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun akwai wanda ba haka ba da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum sai a ce summun bukumum umyum sai a bude sadun din nan bukumum mimun din sai a bude shi umyun wannan mimun din zakin sai a bude sai a sa sunan mutum sai a rubuta akan allan karfi sai a dora akan wuta za a kashe shi to kaga wannan haramun ne a dauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a maganin me maganin kasuwa a tara maka jama'a kai gaji wai kiyama da ta kasuwa mu ce la haula maganin baki sani kuri uka falatan sa maganin fahami to akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake kaman table ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza can a sa kaza duk dai mun har yanzu dai ina tuna su Allah dai ya yafe mana duka irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaka na nassi a magana mafi inganci ba su halatta amma rubutu an samu maganganu kaman Ibn al-Qayyim rahimahullah banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Bas rahimahullah a cikin littafin sa na fatawa Muhammad Ibrahim al-Sheikh mujalladi na farko namba na 94
yana cewa an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta qur'ani a matsayin magani sun sha sun kuma bada fatawa ibn abbas radiyallahu anhu kai matar da take ciwon nakuda haihuwa yana wahalar da ita yasa aka rubuta mata ayoyin qur'ani aka wanke mata aka bata ta sha Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah dalibin Ibn Abbas ne kuma iya cikin manyan malaman Qur'ani ya rubuta Qur'ani ya ba marasa lafiya sun sha Abu Qulaba ya rubuta Qur'ani ya bayar so da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan ko a rubuta a wanki a sha da sahabbai suka yi amma da sharadi aka ce Qur'ani suna kuma gina fatawar a cikin ayar da Allah yace wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimin illa khasara suratul isra ayata 82 kenan zai zama 82 na so ala ayi halin kaga qur'ani an ce magani ne so a ka'ida idan sahabi abu matukar bai ci karo da qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba to aikin sahabi hujja ne a inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi karfi kamar a ce fiyayyen halitta ya ce amma in ba haka ba kaulin sahabi yana ka matsayin marfu hukuman ya zama matsayin sai da ya zama hadisi ingantacce idan ya zama abinda sahabi ya babu muhallin ijtihadi a ciki sai a ce ya kai matsayin marfu hukuman wa in kana mauquf ne asalin sa amma yana iya kaya hukuman so da haka a ka'ida ta sunna yana iya halatta a rubuta wani bangare na qur'ani bisa ga fahimtar ibn abbas radiyallahu shine habarul umma ko ko a zamanin sahabbai sune manyan gangaren din qur'ani haka fahimtar mujahid bin jabr wanda ya tafsirin qur'ani gaban ibn abbas ya koya tun daga farko har karshe in suna tafsirin in ya karanta musu aya sai ya kai su inda aka saukar da ayar yana musu anan ta sauka in tafsirin ne sai ya kai su ya ce a nan manzon Allah ya mana tafsirin ayar yana da fahimtar haka a cikin tabi'ai atba'u tabi'ina an samu da dama fahimta ce da ake ga sahabbai suka yi akai babu abun ta da jijiyar wuya akai har yanzu dai bukata ba da kama ni in rubuta insha ba saboda ina da hisnul muslim da makamantan su amma gaskiya wanda ya rubuta qur'anin ya sha bana jahilta bazan kalle shi in ce yayi ridda ba saboda in kafa da kalmar ka tuna fa sahabi ya fada tabi'i ma ya fada atba'u tabi'ina sun fada so da haka ala ayi halin mu tsaya iya inda nasu ya tsaye da mu kada mu ketare shi in fahimtar ka ne kai in ba fahimtar ka bane ka bari amma in ka tashi karkarka duba wanda ka saba da shi akan fatawa a yanzu kake ganin sa duba magabatan da suka aike da wannan in ka bid'antar da shi sai ta fada kansu in ka kafirar da shi yana iya fadawa kansu so ala ayi halin babu laifi kowa ya da'awa kan abun da ya fahimta amma kuma ya zama akwai usulubi na kyautata wa juna zato da bada uzuri a inda bada uzurin ya halatta Sheikh Abubakar Muhammad Jumi rahmatullahi alayhi shi ma ya magana akai aiko saboda karancin lokaci da ba sai na shiga wannan ba kenan Ibrahim Sauratan baya daya kuma to ko za a bari saboda kan lokacin karatu ya kare ayi haguri koda ba ai tambaya ukun ba in kuma kun ce a amsa sai na amsa a minti daya na wuce to a ran ma ce a amsa ba yadda na iya sai ka dawo da shi